Su ce ana ta daba ana kwace amai da uwa da da kwace. Hakin wani ka ci tantance da za ka biya shi aya ce wannan babbar musiba ce. Allah ka saka mu mai dace. Ai nake gaya miki ko iyali ita wannan yar gidan mai gari. Yar gidan mai gari wallahi suna take. Ita ce ba ta saba inda tana Allah tuni mai gari ya sa na bude. Ba ta saba hukunci ba ko? Hukuncin mi ko ba? Da ka saki din bude ko da wasa kake. Wallahi na gaya miki suna take. Ita yar gidan mai gari. Ita ba su maka hukunci. Kuma mai gari ya san ni take so ba zai. Assalamu alaikum. Baba. Ya san da zuwa. Yau. Kawo mami gidan. Baba. Da fatan ka dala. Kai, akwai matsala. Matsalar me mala? Ina dawowa a bayan garin na gamu da wasu yara suka kwace min waya. Wai ta a garin nan? Ba wani shege. Ina zuwa kai. Zambudi. Zambudi. Mala kwace maka waya kuma izauna. Ka tafi ije idan yin wani cikin yayi. Babu abin da zai janyo. Mun samu kanmu yage fa mu a tasku. Babu abin da zai faru mala. Shigen. Kai. Ba bu ganin nan daga. Zo mu je suna ina zo mu je. Hakin wani ka ci tantance da za ka biya shi aya ce wannan babbar musiba ce Allah ka saka mu mai dace. Kai Haru'u yanzu fi sabilillahi a ce ko da yauhe dai in ga waya ta gobe daban ta jibi daban a hannunka ni ɗan wayan nan ɗan ƙarama wanda zan kira gida in ji ya suke ban da ita wanda zan kira a kira ni fi sabilillahi. To malam ga wannan ayaka to an gode Allah saka da ni. To yanzu ina ake sayar da layi da Allah? Ina tunanin akwai layi a ciki. A ciki? Eh akwai layi. Tab godiya nake yi Allah saka da ni. An gode a ci gaba da yi addu'a. Kuna haka ai ba ai. Aka kira gida ba a ce ba fa karatun ba ai. Kuna haka a ce ba fa. Kai ga murya kai. Kai garin gardau ake zance anan mai soye su ce ana ta daba ana kwace amai da uwa da da kwance. To buba dalilin da yasa na kira ka nan wajen. Akwai maganar da nake so yi da kai. Kai ka san yarinyar nan Bilkisu yar gidan mai gari ko? Ita ce muke so za a ba mu aurenta. Da kai za a haɗa ku a muku aure. Saboda haka abinda nake so da kai shine samu lokaci ku gaje ku gana da ita. Ku daidaita kanku kafin lokacin. To masha Allah. Sai na ji ka. Gardau ake zance anan mai soye su ce. Barkanki da wannan lokaci. Lafiya kake nema? Na zo dama ba kun yi bakin yi magana da mahaifinku ba. Akan shi mahaifina sun yi magana da mai gari. Za a haɗa mu aure yadda ni dake. Ka bar kofar gidan nan ce. Nace ka bar kofar gidan nan. Garin gardau ake zance anan mai soye su ce ana ta daba ana kwace amai da uwa da da kwance. Kai ka je da suka yi da shi. To shamaki haka suka yi? Da haka nace bara na zo na same ka. Kai kadai ne za ka yi wa tamkar hanci.
kwarai wannan shamaki gaskiya ne ni ne zan iya wata kara miki burin je gidan same ta toran ka je burin shi toran ka lafiya garin gardau ake zance anan mai soye susuce ana ta daba ana kwace amai da uwa da da kwance kai kwalliyan nan tayi dan juyo dan gani bosani dosan dosalan man dan dakin duba man dawafin dauke da wani dabi unki sana burge ni ya kurkwasa ruwan kwakwar murfin kwanan kunnan kwanakin ku nama zuciyata ya zo galan zallan za kullo zulama zulmin zulliyan ni zan bada ina sanki sanki ne sai na fada cakwalkwalin cakwake cinikin cocilin cilla cokalin cilin cikin zuciyata ya zuburutun zazzarutun mazrarin mazarutun zoban zariyar zuciyata ayi walla ayi wobi Allah ka saka mu mi dace.